sayyidul mursalin labaika ya abun ambata kai ne makwararsa sayyidul mursalin maulana ya abun ambata kun saba kai ka ba sayyidul mursalin labaika ya abun ambata kai ne makwararsa kai ke musan da duk na bida na gode rabu ubangiji kai ka kyauta ta sura ta Allah gashi ne mai na gani har da ji bege na rasulina zana isa taruka kara mun agaji sanyan himmar ka ya ahadu dan da abul batul sayyada shine abun suwaje ziran ka da martaba ka da dawa baban zainaba yawa na salatin zurjalalu ya fadadin da ba san shi ba ba dan ni ba Allah rabbuna dan mashi mun ji dafa yardajje wanda tun da ya zo bai ha'inci ya sabe ka ba shi yasa ba zan bar shi ba Ali da samu sa har ma shirafa isa wanda suka yi masa hidima har ma auliya Allah sa Maulana Shehu Abul Abbas Dilani du makiyin kas Gausul wakati barhamu Inyas Harazimi Ali Uba baban mugun uba isna gare ka imamu na risina kai addu'a ka mun izina malam Muhammad shehana assalamu alayka ya shuma gaban duk duniya nabi hasken tafiya ka haskaka dina guriya ka tsayan bazan fadi ba sayyidul mursalin labaika ya abun ambata gaban daga ambato Allah ya yarje ta fito hankalin ku ka karkato ku ji shugaban duk duniya annabi Sulaimani ne a bawa mulki haka ne na aljan sannan da mutane manzo shi duka duniya kun ji adalin shugaba Isa bin Maryama yana tayar da matattuwa manzo na bayan haka ma an mai suna irin da mai sama annabi naushi kuwa yawan ibada an kawa baiwa tamkar ya zuba ruwa manzo tun kan ya zo duniya bai sabu Allahu ba shugaba ambatan Allah gaba ya saka shi mujiddafa ko da yaushe da habibar shi ba annabi zakariya shi yawan ibada an kafa shi tamkar shiga halwada shi yawan ibada kulliya yake yi bai gaji ba kuwa kyakkyawan ya an kawa baiwa manzo na shi kuwa an bashi zara sharifiya annabin masha'ibi shi ya da addini aka bashi
Rasulu fannin baya shi shine ya kawo shirya ya cire mu a fargaba. Annabin Yahaya yana da tarin alkunya, manzo tsoron Allah ɗaya aka yi masa har da ma shiriya. Annabi Hud shi baiwa da tausayi an kawa shi, Rasulu ɗa'ifa an taɓa shi haƙuri mai gaskiya mai rawuwa shugaba. Annabin Allah Yusufa yana da kyakkyawar sifa, su ga ɗilla mujiddafa ya fi kyan duka duniya. Annabin mai nusa shi yawan kawaici an kawashi, Rasul mai yawan murmushi kyauta shi duka duniya baya shi shugaba. Annabi Haruna shi a shi zumunci ya gina, manzon mu ya haɗa kawunan jama'ar dukkanin duniya. Nan zan dakata ta ukuna ta za ku ji ta, Allah kai dai na ambata ka ban iko har da lafiya, al'amari na ne ta gaba. Isma'il na yabo abun wanzo na sha yabo, Allah mafita marabo kamar rabo ya shugaba. Allah ka daɗe ni san Fatima har Sayyidina Ali ja gaba. A masoya na ina gaida ku da'iman ba zan bar son ku ba, Allah samu ga shugaba.